ya saka ku, ya saka ku 3,000. Ya iya so, ya saka ku, ya saka ku, ya saka ku, ya saka ku, ya saka ku 6,000. Ya saka ku, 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 ya saka ku 7,000. Ya saka ku, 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 ya ke bayyana. Ya saka ku, ya saka ku. Ka kira mu kuma kana jin tsoro. A'a. Mu kuma sharaɗi ne idan an kira mu sai mun zo. Saka ku, abin da nake nema, so nake na fi Audu Samad Isiyaka Rabi'u kuɗi, na fi Dangote kuɗi, na fi Alhaji Aminu Dogo kuɗi. Ka samu? Na fi Gulgate na Amerika kuɗi, na fi ɗan Ƙaruna kuɗi. Ka san ɗan Ƙaruna ne? A'a, wallahi tallahi ko hotonsa ban taɓa gani ba, amma dai ina so in fi shi. To ka samu? Na ce ka samu? A'a, so nake in ɗauko Dubai in kawo ta Najeriya. Najeriya tafi Amerika, tafi Ingila, tafi Dubai, tafi Faransa, tafi Switzerland. Sannan kuma in je in siyo Cristiano Ronaldo, in siyo Messi, in siyo Hazard, in siyo manya-manyan 'yan bal in kawo su Kano Pilas. Sannan yabi wasu miliyoyin kuɗi ne ma in tara don buƙatar kaina, sannan hana cin hanci da rashawa. Kai Buhari ne? Ai Buharin ma so nake na fishi. Buharin ma so nake na fishi. Ka zo da san zuciya. Ƙarya kake. Zuciyarka ba irin ta Buhari ba ce. Saboda haka ka tashi daga nan. Ka famu guri ba haka ba. Nan na da yawa kafa gurin zuke ma jini.